ai nake gaya ma mu kai na ji ni yanzu zaman nake ba zaman talaka nake saboda in zami Mr. Arsona ake ka faɗa mana kai wallahi kai kan nan fa ba karamin kai bane ba kai wannan kan muri wallahi kan ba kanka kenan kanka kenan ka faɗa kan nan ba karamin kai bane ba kai na ji ka kai wallahi kudin wato ba to bari in jan samu wuta a hura je ka samu wutar a hura ga je ka samu wallahi sai ka faɗi na sa mutum bacci na sa mutum ka bacci faɗa mana wani waye ko za a gaya wa ƙaryar banza kai wai kana mai na wai ka san me ke faruwa zo mu wai wannan gayan mu Musa wai ni zai gaya wai ni wai karama kai ne yanzu wannan ga wanda ya samo shi shara a tasa wallahi mu je mu hada mai ta shagon ne ma na rantsa da girman Allah ko bai isa ba wallahi mu je kai ya ga ka ga ban Musa ka tawo in zaka iya ka shigo ana ce mutane za a sha shisha mu mutum ya gaya mana kai magani a nan ma zan bar takalmani a nan zan bai shi sai na kayar tukunna nan fito ɗauke ka tashi ka zo kawo ka ta mana aboki yar na gaya ma kansa ba zai dauka ba to kansa bai dauka ba kai kana ganin dambi hauka ce kana dambi hauka ce kai no, no, no.